akan so ne rayuwa ke sauyawa. Kowace zuciya da abin da take so, komai za a faɗi akan ta tunda tana so, bai ɗaukar ziga ko zafin cikin so, wanda ya yi ganewa sai ya sallamawa, hauka a cikin so wannan ba komai ne ba. Akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. Kaga irin ta ko? Gaskiya Amar, ban ji daɗin abin da ya faru ba. Au haka zaki ce Kalisa? Ina ƙoƙarin kare miki mutunci kina cewa ba haka ba? Ba haka bane. Ni kaina da wannan abokin nasa ya saka ce ya mare ki. Tabbas ba zan kyale shi ba, zan rama masa a matsayin ki na ƙawata. Wallahi idan har zaka jure cin mutuncin da gajojin yaran nan za su yi ma, wallahi sai dai ni in ba a gaban ido na ba, in ba ka ba wallahi sai in tattaka yarinya ba abin da za a yi ka. Wallahi tallahi da ya jawo dukkanin dangin su ɗauri dan bai san wace ce ni. Duk ba haka ba ƙawata. Kina ganin wannan hanyar da muka bullo da ita anya mai bullewa ce? Ina san wannan ba mafita bace ba. Ban gane ba. Me kike nufi? Na rasa me ka gani a jikin yaran nan da har kake zubar da mutuncin ka suke takawa. Wa'annan kucakan yaran ka bani kunya aboki. Ammar kenan. Anya ka taɓa tsintar kanka a cikin soyayya? Duk soyayya gaskiya ba a samunta da sauƙi. Ina son sa. Kar mu je garin jarabawan nan yazo ya tsibice mana. Kalisa, wallahi kin bani mamaki. Ana neman yadda za a ƙara samun miki daraja a wajen shi, amma kina cewa ba haka ba? Ba haka bane. Har in dai kwa za ta karɓi soyayya kama. Idan ta faranta ma rai sau ɗaya, sai ta bakanta ma rai sau dubu. Kin ga in ba kya so in taimake ki gaya min. In ba mu gwada shi ta kama ta ya za mu gane san da yake. Naji zan jure komai. Kuma ina son ta haka. Allah ya ba mu iko da nasara. Tashi mu je gida. Allah ya ba mu mai rabo sa'a. Amin. Akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. Ya isa ka daina kokarin burge inda wannan tsuguna da kake, da haka ka tattara ina ka da ka ba kofar gidan nan. Me laifina dan na ce ina son ki. Duk wanda yake son ka ya gama maka komai. Ce maka akai mujiya ce ni ko ne maka kama da mai bakin jini ne wanda ba ta da masoya. Me san dan tsuntsu a shi ke bin sa da jifa. Halisa ko ma me zaki faɗa ba zan taɓa janye ƙudurina akan ki ba. Lalle ko ka cika maye mara zuciya. Faɗi ko me zaki faɗa a kaina, in ma kin faɗa ne dan raina ya ɓaci to ki sani raina ba zai ɓaci ba. Ni kullum ƙara burge ni kike yi. Na shiga uku kai maye na haɗa ka da girman Allah ka tattara ka bar mana ƙofar gidanmu. Ba zan taɓa san ka ba wallahi sabida na tsane ka. Ba sunana maye ba, sunana Khalifa, amma mayan da kika ce min sai na ji wani daɗi a cikin zuciyata. Domin mayan sai na ji ya fi min Khalifan daɗi. Khalifa? Tabbas sunan ya yi daɗi. Ka ji me nake cewa? Ƙwarai ma kuwa sunan ya haɗu. Khalifa, ba na son ka, ba na son mai son ka, na tsane ka, kuma ba zan taɓa son ka ba wallahi. Ki sani ni kuma ina son ki, sannan kuma ina ƙaunar ki, sannan kuma ba zan daina ba. Wai me yasa ba za ka yi zuciya ka ce ba ka so na bane kamar yadda na ce ba na son ka? Ina son ki ne fiye da tunanin mai tunani. Dalilin na kenan. Khalifa, na roƙe ka da girman Allah
da darajar ya Rasulullahi ka tattara ina ka bar kofar gidan nan saboda na tsane ka ba na son ganin fuskar ka a cikin kofar gidan nan. Zan tafi, amma dai ki sani ina son ki sannan kuma ina ƙaunar ki, saboda haka na bar ki lafiya. Ka dudduba wahala ba ta karewa a ciki ko ba ta shiga ba. Akan so yanzu dan Allah Khalifa menene abin burgewa a cikin wannan magana da kake faɗa mana? Khalifa da za ka ɗauki shawara da ka rabu da yarinyar nan don kwata-kwata alamun sun nuna ba ƙaunar ka take yi ba. Yawwa Ibrahim, faɗa masa haka. Kuma dai komai bai shawara ba jin ta yake yi. Zuwa ya gaya maka yarinyar da yau har sunana ta tambaya. Khalifa ke. Ai shi ji wanda ya suna ko za ka kwana kana kwalla mai kira ba zai je ka. Khalifa, za mu taya ka da addu'a idan yarinyar nan wallakin ka ce. To Allah ubangiji ya ba ka. Yanzu na san kun dawo kan hanya. Dan Allah ku rika taya ni da addu'a a cikin sallolin da kuke yi. Idan da dama ma ku sai kosi dan Allah ku raba. Shikenan, ni ma zan saka a cikin sallah da nake yi. Allah ya baka ita. Haka nake so. Dan Allah idan da dama ku dinga siyan abu kuna bayarwa sadaka kuna taya ni da addu'a. Dukkan wani wanda yake neman mu da sharri Allah ya mayar masa da farma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya abokanai na. Yau na ko zafin cikin so wanda yayi ganewa sai ya sallamawa. Hello, assalamu alaikum. Oke, kawai ka tura min account number da zan sama. Karka damu zan sama ka tura min account din kawai. Babau, ka lalle ka jan aji domin da na sani za ta biyo baya ka je ka faɗa kogin da kai lankaya. Idan iyaye sun yi maka zaɓi ba yadda za ka yi. Amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ma abokiyar kyau da kuma kyakkyawar shiga da kyakkyawar sirra. Assalamu alaikum. Zan so ki amsa sallama ta, ko ba don komai ba, ke musulma ce kuma ni ma musulmi. Na turo yaro na ya magana da ke, sai dai amma kin ki zuwa. Ko zan iya sanin me dalili? Saboda ni ba a tare ni a hanya, idan har so kake ya kamata a ce ka same ni a gidan, ba wai ka tare ni akan titi ba. Amma salanki ya burge ni. Babawo, ba ni kuɗi. Karɓi wannan, naki ne. akan so ne rayuwa ke sauyawa. Kowace zuciya da abin da ta kalle shi fa wani gara da shi in ban da darajar kuɗi ba da suke da shi a gidansu a yaya za ki kalle shi. Wallahi kan wa ga dan wake a hotel an kin kusa ki ja mana asara saboda wayannan kuɗaɗe da ya bamu. Kawai wankarsa za mu yi in gaya miki kamun mu gama jarraba Khalifa. Na gamsu da hakan amma kin san wanda nake ƙauna fiye da kowa. Na sani amma abin da nake so da ke akan ɗan hajiyan nan ki ba da kai
bori ya hau. Haka za a yi ƙawata. Shi yasa nake yin kin san kanki yana kawo wuta sosai. Alƙawari na ɗauka in dai muna tare da ke ba zan taɓa barin wani abu ya cikar da ke. To ba damuwa, Allah ya rufe asiri. Allah ya sa haka shine fa alkhairi. Mu je. Baya buƙatar gwaji ko jan aji, domin da na sani za ta biyo baya. Ka je ka faɗa kogin da kai linkaya, ka ɗauki shawara mai kyau bar sanya. Idan iyaye sun yi maka zaɓi ba yadda za ka yi. Damuwar soyayya. To kuma me ya kawo ki garejin namu? Ko dai rabon shan dukan ne ki kawo ki? Kada Allah malam kai min shiru dan tatsitsi da kai. Ba wajen ka na zo ba, gurin Khalifa na zo. Yana ina? Ga shi can a cikin rumfata. Wannan yare ni dige ce dan tatsitsin. To in da kika rena, wata dan shine zai biki dura. Akan so ne. Assalamu alaikum. Alaikum salam. To, yau kuma me ke da ke? Ai, a bani damun wurin zama ko? Ok, bismillah zana. Ina sauraron ki. Halifa, dama zuwa ne. In baka haƙuri akan abubuwan da suka fara mana. Da kuma wani albishir da zan baka, amma ba lalle ma daɗi ba. Ina jin ki. Ya aka yi me ya faru? Kakka damu, ka kwantar da hankalinka. Dama wani ɗan masu kuɗi ne yake neman yi wa gora a wayan Khalisat. Ban gane ba, me yake shirin gaya min? Shi ne na zo in faɗa maka, inda dama gaskiya ka haƙura da soyayyar Khalisat. Da ka samu fida. Kin san ko abin da yake faɗa? Kin san abin da yake faɗa kuwa? Khalifa, ya Allah, ka fahimci abin da nake faɗa. To bare ki sani, soyayyar Khalisat ki sani a zuciyata take. Sabida haka ba zan iya barinsa ba. Sabida haka ki gaggawa ki fita daga nan gurin. Na gaya miki ki fita daga nan gurin tun kafin miki rashin mutunci, ki fita daga nan gurin. Na gaya miki. Ki gaggawa fita daga nan gurin na ce tun kafin miki rashin mutunci. Na faka annamimiya. Abin so ka furta to kar ka tsaya wasa, don karkar sa kai da na sani domin sa. Baya buƙatar gwaji ko jan aji, domin da na sani za ta biyo baya. Ka je ka faɗa kogin da kai linkaya, ka ɗauki shawara mai kyau bar. Dama gidanku zan je, sai gashi kuma Allah ya haɗa mu da ke. Lafiya me ke faruwa? Magana ce dama zan miki akan Khalifa. Me ya miki? Daga haɗuwa hanya ta biyo da ni ta hanyar garejin su. Kawai su karfe ni da duka su kai min rugu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Khalifa shine ya sa hannu ya da keki? Shine ma ya ba su umarnin su yi duka duk yacce suka kawa ni ka bubbuge ni wallahi. Aiko tun da ya taba ki wallahi sai ne musu rashin mutunci. Tabbas wannan ba ki suka taba ba, ni suka taba. Kuma zai san yayi kuskure akan wannan abin da yasa aka yi shi. Ki yi haƙuri ga haka nan ƙawata, ba ma sai kin yi haka ba. Ta kike tunanin ki ce in kyale su? Su taba ki? To aiko ba su taba banza ba. Tabbas zan ɗau mummunan mataki a kansu. Ba su daki banza ba. Abinda nake so da ke, ki rabu da soyayyar shi a cikin ranki. Ko kuma mu ƙara kwanakin jarabawar da muke yi shi. A gaskiya ki bari mu ɗauki mataki akan wannan cin mutuncin da sun miki, domin ba zan jure hakan ba. Ya za ce saurayin da nake so shi zai ci mutuncin ƙawata kuma aminiyata, wanda abokiyar shawara da ta wuce ita?
Shikenan ƙawata, ni na haƙura da abin da ya yi saboda daraja saboda soyayya da kike masa. Daga sirri kin yafe masa zuciya ɗaya? Ya ci darajar soyayya da kike masa. Matkar da maganar kawai. Shikenan ƙawata, na gode da wannan cin darajar da ya yi. Amma ki min alƙawarin cewa ba za ki sanar da shi abin da ya faru. Mu bar maganar nan daga ni ce ke saboda abin kunya ne a ci saurayin ƙawata mu tare shi. Dama umma ce ta yake yin jin mata siyayya. To amma tunda kin zo kin ga ya kamata mu ƙara ka gida. Bai ɗaukar ziga ko zafin cikin so wanda ya yi ganewa sai ya sallamawa. Hauka a cikin so wannan ba komai ne ba, akan so ne. Wai kuna ina ne? Allah wai waye ɗaukan min tazata, na ci dan Allah a daina ɗaukan min tazata, a daina ɗaukan min tazata, amma ba a ji ba. Wannan irin abu ne dan Allah, waye zai taɓa ma tazata, waye zai ɗaukan ma. Oke haka ma za ku ce ko? To kai ka ɗaukan min tazata, Ibrahim, kai ka ɗaukan min tazata, don haka ka dawo min da tazata, na ce a daina ɗaukan min tazata. Ga cazan nan a wuyanka, za ka ce na ɗaukan ma caza? Ka je ka faɗa kogin da kai linkaya, ka ɗauki shawara mai kyau bar sanya. Idan iyaye sun yi maka zaɓi. Wai me yake faruwa ne kwana biyun nan? Naga tun daga zo mu fi da gurin nan, ka baki ɗaya ka bi ka hargitse ka canja mana. Kai dai ka bari abokina. Wallahi wata magana ta zo ta gaya mun mara daɗi akan Khalisat. Wai yanzu magana da ake yi, wai wani ɗan masu kuɗi ne yake son ta? Wai ƙarshe ma har shidima yake mata? Kai yanzu in taƙaice mama, wai ta shawara take so na ta bani akan in ma raba da ita, domin ma ba zan same ta. Ina sabida me? Aboki na haka ba zai yi ba. Wallahi ya gwada ka gwada. Kai ke da nasara bi jahi rasulullahi. Mu kuma za mu yi da kuɗin mu da jikin mu za mu yi ma iya bakin kokari. In Allah ya da sai ka kawo ta. Kai abokina, amma fa na ji daɗin wannan shawarar da ka bani. Na ji daɗi da wannan ƙwarin gwiwar da ka bani. Amma fa ina godiya sosai. Na gode, wallahi na ji daɗi sosai. Karkara ma bukina, ai dai yiwa kai ne daɗe ne. Shikenan ina godiya sosai. Yanzu ne kai farin ciki ga ta da. To aje a sa ta jiya. Kyakkyawata, yau ga cutar da na zo miki da ita. Wow! Ki duba ki gani, idan kuma bata yi miki ba, sai ki bada kalan wanda kike so sai na kai miki. Wannan din ma ta yi wallahi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya bar zumunci. Abu da nake, babban burina shine ki karɓi soyayya ta. Ni kuma zan cika miki dukkanin wasu muradinki. Shikenan ba damuwa. Insha Allah an jima zan ce mama ta ara min 200 sai in sa kati in kira ka. Kai 100 da aka baki har kin batar da su? Ina ruwanka? A'a wallahi. Kai ka bata ko ni na bata? Kar ka sake min irin wannan. Ba kuma dan hajiya. Wallahi ka san da yake cewa wannan 100 da ka bani. Wallahi makota suna dan bin bashi to shine sai na bana rarraba musu shine kuɗin ya kare. Karke da wannan ba kuma bane kin san wannan dan kuli ne kafin ya ban 100. Ka bani mana. Allah hada kuɗi. Wannan kuma sai ki ba su mamu su ma su amfani. Hada su mamu kuma? Na gode. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Allah ya kawo da idan makiya. Yanzu za mu koma. To ba damuwa, na gode. To in Allah da zan kira. Na gode. Ka je ko? Dan Hajiya, ka ga abin da take yi. Baba baby. A wanki gara. Baba. Ai ba na ga soyayya.
akan so ne, akan so ne, akan so ne rayuwa ke sauyawa. Kowace zuciya da abin da take so, komai za a faɗi. Assalamu alaikum. Wa alaikis salam. Yau kuma da wani kalar rashin mutuncin aka zo? Ya ban iya cin mutuncin dan adam ba. Balantana wanda ya ce yana sona. Wani sako ne na zo ma da shi. Ki tafi abinki. Sakonki aikin ya riga da ya gama zuwa. Amma ki sani wutar sanki har yanzu tana nan tana ƙara ruruwa a ƙasan zuciyata. Gobe Juma'a, abbanmu ya ce yana son ganin ka. Sai ka zo da wuri, ni ka ga tafiya ta. Domin da na sani za ta biyo baya, ka je ka faɗa kogin da kai lankaya, ka ɗauki shawara mai kyau bar sanya. Idan iyaye sun yi maka zaɓi ba yadda za ka yi. Damuwar soyayya. Alai Sadiq, ka san gobe Juma'a abban ya ce yana son ganin ka. A'a wallahi lafiya lau. Kuma ya ce ka zo da wuri. Shikenan. Mu dai kam ba abin da za mu ci da kai, ila Ubangiji Allah ya maka albarka. A gode sosai baba. Kuma Ubangiji Allah hore maka duk abin da kake nema a gidan duniya da lahira. Allah ya saka maka da alheri, saboda irin ɗawainiyar da kake mana ba dare ba rana, ga kuma irin tallafin da kake mana da kuma biyayya da mutunta da kake mana. Ubangiji Allah ya maka albarka. A gode sosai baba. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wallahi duk abin da zan ce malam ya riga ya gama faɗa, ni dai godiyar da zan yi ba shi da adadi. Dan ta sanadiyar zuwanka gashi nan mun kifa mun murmure mun yi dumurmur da mu. Tsofaffi sun tara ko maɗa. Mun gode Allah saka da alkhairi. Shikenan umma. An gama babu damuwa insha Allah. Madalla. Allah ya albarka. Mun gode. Kai kuma mara mutunci, tambaɗaɗɗe, ba ka da zuciya. Tun da yarinyar nan ba ta ƙaunarka, mu ma iyayenta ba ma ƙaunarka, saboda zuciyar taka kare ya cinye ta, baka damu ba, sakarai. Wallahi da kai sai yau, kan sa ganin ka a ƙofar gidan nawa. Sakaran banza, har me mu sai da akuyarmu ta zo tana ci mana danga, mu ɗauki yabon baka. Wai me jiya ta yi ballata na yau? Haba malam, har sai ka tsaya ɓata bakinka, ka tsaya ɓata lokacinsa kana gaya masa wannan magana. Ai ko ni nan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan sai na maka dukan sakwara. Wallahi bugun sakwara zan maka. Marar mutum ko wani gemu shit kamar jelar tsatso. Malam wallahi ka kuskura ka zo ƙofar gidan nan ka gani sai na baka kashi. Shikenan, ni ba ɗan daba bane ba. Amma sani da na san haka za ta iya faruwa na taho da wannan wukar. Sabida haka sai na kashe ka, na kashe ki, kuma kai ba kai ne kake ƙoƙarin raba ni da ita ba, kai zan fara kashewa. Daga ta Khalifa. Kar ka cutar da shi don soyayya da kake yi. Damuwar soyayya shi ta fi guba, ka ɓace kan hanya,
ka dudduba wahala ba ta karewa a ciki ko baka shirya ba akan so akan so akan so ne akan so ne akan so ne rayuwa ke sauya akan so ne akan so ne akan so ne rayuwa ke sauyawa kowace zuciya da abin da take so komai za a faɗi akan ta tunda tana so bai ɗaukar ziga ko zafin cikin so wanda ya yi ganewa sai ya sallamawa hauka a cikin so wannan ba komai ne ba akan so ne akan so ne ganin ina zirga-zirga ko? in yi safa in yi maru ko? wato kan lamarin yarinyar nan menene ke gari ta akai? malam abinda na gani na hanga tunani na ya nuna min wannan yarinyar ba ta son sadiq ko? Ali ba take so ko? malam na fuskanci wannan yarinyar ko? bakin ciki take mana matsalar mu da 'ya'yan yanzu ba wani za su yi bakin ciki ba iyayensu da suka haife su ke bakin ciki tana bakin cikin kajin da muke samu muke ci malam ga inda na murmure naija dubin da fata ta dau harami jikina ya kyau na gani ga kinan kin bulbul mana kin yi sai gurin wuya kike yi to ba komai bane bakin ciki take mana yan kajin da muke samu kwana biyu muna ci muna dan broshi da shi muna warwarewa take mana bakin ciki kan mu samu kawai ni abin da na fuskanta ƴaƴan yanzu da bakin ciki ɗan yanzu wai ba zai wa ɗan waje bakin ciki ba sai iyayen suka haife shi in ba bakin ciki bane wannan menene muna samun ƴan abubuwan mu masu daɗi muna ci da dan abin nan mai sanyi muna jika makoshin mu to shi ne take mana bakin ciki yanzu ni ma kaina nan ba gashi ba na daɗa yin ja kuma sannan na yi kaurin wuya gashi kuma har wani ɗin tumbi ne ya so ma in taso min wallahi malam har wani haske kake kwarai kuwa kuma yanzu nan yarinyar take so ta yi mana bukulu ha to malam kana samun yan kajin ka fa masha Allah ka cika koshi dan samu abin nan mai sanyi a jika makoshi ba dole fata ta dau haske ba ta yi kyau haka ne fa ya take mana bakin ciki kan mu samu kwarai kuwa to mai mu fita malam ni abin da na fuskanta na gani ya kamata kuma a yi shine jin samu na hanshakin boka ko dan bori ko dan tsibbu da ita da yaron nan Halifa yake ko Khalid a samu a haɗa su a cikin kwalba a ɓame bam a rufe bakin ko in aka ɓame muka yi wa wani ma dan waje bare namu na cikin gida mu wani ma yi masa muke mu rufe shi wallahi ba yadda zai yi sai kuma yadda muka yi da shi gaskiya tana so ta yi mana ƙasa kenan kwarai ga dan masu arziki inda za mu ci arziki mu bar shi a gidansu an bar shi a wurin tana nema ta mana bakulu ina san kan tsiyan na san me zan na baki wuka da nama akan ko menene ya ga ki ga yafi kishi ai barin hali malam sai mutuwa wallahi barin hali sai mutuwa mu da muke da yan bori muke da bokaye muke da yan tsubbu babu abin da bamu da shi malamai ne dai ba ma bi saboda in ka je gaban malami zai ce maka Allah ya ce annabi ya ce in dai aka ce maka manzon Allah kowaye kai sallallahu alaihi wasallam dole ka da suna dole ka da zuciyanka ta sanyaya duk bala'in ka sai ka hakura amma in ka je gun dan bori ko boka ko malaman tsubbu sai dai ce maka yare ka ce mu baka bacci kura cinye dabbobin yara ba
wajen aji domin da na sani za ta biyo baya. Ka je ka faɗa kogin da kai linkaya, ka ɗauki shawara mai kyau bar sanya. Kin san bayan tafiyanki gaba ɗaya hankali na ya biya tashi, bani da abokin shawara. Kin ga yanzu har hankali na ya kwanta. Ke dai bari, ai na ji takaicin wannan rashin network ɗin nan. Ƙauyen da muka shiga fa kwata-kwata ban ga falwaya ba, ballanta na gurin caji. Kin ga na manta sai da kika yi maganar waya ma sai na tuna. Kin ga wata Sadiya ya kawo min. Wow! Kai, amma ba ta yi kyau. Ki ce arziki ya ci uban nada. Soyayya ta bunƙasa kenan. Dawa. Sai kin san zaɓin zuciyata. Jira kawai lokacin da muka ɗiba masa ya ci kan furta masa abin da yake raina. Bayan abin da ya faru, ya sake zuwa kofar gidanku ne? A'a, na san cin mutuncin da baba ya masa ne, amma na san da zaran ya sako, zan je ya same shi ba shi haƙuri. Shi fa Sadiq yana zuwa wajen ki? Ba ma iya guri na ba, har gurin iyayena yake zuwa, saboda gaba ɗaya ya siya su da kuɗi. Ke, ban gaya miki ba, har maƙotan mu bin su yake ba su kuɗi. Ke ku Khalisat, ki so shi mana. To shi kuma Khalifa din fa in yaya da shi? Ki mantar da shi kawai, mu ma mu huta. A'a wallahi. A shi dama baki a ƙaunata? Ban taɓa tunanin wannan maganar za ta fito daga bakin ki ba. Ki san wasa ba ko kin manta da ni ne? A'a, ban manta da ke ba. Amma ba na son irin wannan wasan. Shikenan ba zan sake yi miki ba, matar Khalifa. Akan so ne rayuwa ke sauyawa. Kowace zuciya baka da tarbiyya, ita sharin zuciyar da kuma soyayya da kake yi mata bai haska maka cewa mu iyayenta bane, mu ne sunan zuwanta duniya. Da shike baka da tarbiyya, baka da da'a, baka da yakana, baka da kunya, ba a maka tarbiyya a gidanku ba, shine ka zo ka zaro mana wuka zaka buga mana ko kai ga mana mutunci. Abin da ya faru wallahi umma kuskure ne, sharrin zuciya ne, domin ina son ta fiye da tunanin mutum. Awo, kana son ta
fiye da tunanin mai tunani, sai kuma soyayyar taka da zuciyar taka ta nuna ma rashin da'a da rashin tarbiyya, ta nuna ma cewa iyayenta ba su da mutunci a gunka ko iyayenta ba mutane bane. Ita soyayya bata nuna maka cewa waɗannan mutanen da ka walakanta ka fito da wuka zaka buga musu su ne silan zuwanta duniya ba. Su ya kamata ka kyautatawa ka mutunta, baka san haka ba shine kai walakanci ko shine da baka da kunya, baka da ta ido, baka da tarbiyya, baka da da'a. Ka wanko ga baka zo nan kofar gidan zaka yi mutane iya yi ko? Ni dai ba wannan ba umma. Hakuri na zo mu baki. Hakuri ka zo ka bani? An yi hakuran. Zaka ci komarfar ubanka. Hakuri. Kuma malafar uba in zaka ga wa zancan banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da lake. Subhanallahi. Ku samu mai ruwa wai Allah Allah shi akan so ne, akan so ne, akan so ne, rayuwa ke so.